Isa nata da Zainab lokaci ba ne yau nasu yazo da sunan sarki bai sama wanda ya zo tsira aminci ilahu da dawon zo alaye har da sahabbai ilahu sanya domin sunar ne ce za a raya alaye sahabbai sana wa ɗahiriya yau gabawan ka ilahu na ta zaina ya sanya da shi na Zainab yaskuna ni kan ƙauna za su raya sannar nabi ya muhammadina aure martaba ne da Allah ta ka faɗa to yau gashi ka zo ana yin ba gargada gardi na aure aliyu na ta ya shure gyaɗa alhaji ya shure gyaɗa gardi na aure ya shure gyaɗa so haka na gode a cas a haye na gode matsa mujema samari mujema so a cas a haye haka so na gode cas aliyu na ta da Zainab lokaci shi lokaci ba kone da ya zo a kai baya jira lokaci da ya zo za a yi haka Allah ke ikon shirin ku sarki warware yau na ta kai da Zainab kun albarci tsaf fatan da nake ku zauna tsaf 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 na gode komi zan ce aliyu na ta aika san shi wannan aure ka kore ni zan ce ka kara shi domin ka faɗa ga dubban mutane batu akan shi alika kwanisto iwada ce wannan faɗa ce in ji abba na kwate manzo rasulullahi sayyidul kauni aure ragin ibada gatan murhu tukunya shi ko turmi ta ɓarya shi ko ango amarya so shehu mutaka ɗan neman ne kuma zo da ganga da baiti na tsara wa ango da amarya aliyu lata da Zainab sun zama ɗaya sun yi aure a yau sun zama ko sun suna fatan kare nake yi aliyu lata Allah ya kawo zaman lafiya gani da zuri'a ɗayyaba wani bai aure ba Allah ka bashi ke koyayi mawaka da ɗantin godiya muna yi mun ga halarci a wanga biki masoya birni da karkara godiya muna yi kare ku bai daya iyayen ango gaisuwa nake yi iyayen amarya gaisuwa nake yi iyayen ango gaisuwa nake yi iyayen amarya gaisuwa nake yi kannan ango gaisuwa nake yi kannan amarya gaisuwa nake yi abokan ango gaisuwa nake yi kawayen amarya gaisuwa nake yi aliyu isa nata da Zainab kaskuna nake yi watan kai a yau nake yi Allah ya wani zama na lafiya